aikin banza aikin wofi da ka zo Abuja nan ma gaba daya ma duk ɗan ƙarya ne baka ga kowa anguwa kowa yayi wani shiru kawai gaba Zikoti ko ainihin ina ga maka ina kallon bidiyon ka TikTok ai ni fan naka ne sosai da kake dan lambar ka da mu mi dan selfie da kai mana selfie kuma anan kuma haba a kanka da mu mana ka san duka harkan packaging ne ba ka zo ci abinci ne ba dan sai muka shinkafa plate daya in ka bar mu selfie okay to ka siya mun guda daya ka a siya tukun sai mu yanzu dan siya kuwa a'a ina ce maka wani abu ne ka yaka mana two fingers sai mana to ai shi ne yi to da Allah dan kira ka da nan banka ba damuwa za ka kawo maka naka ni baran yi ta nan gurin nagode ba komai ba kai in aka ce maka mutum dan iska ne ba yadda zaka yi da shi wala iskanci ne kawai a iskanci ne officer ranka yare ina gaisuwa bil naka ne na kawo na kuda bil naku 35,000 sa 35,000 wancan da wai ka samu shinkafa plate daya a take away ka samu shi na shiga kawo shi dai ci a gurin kuma dai biya kudin kowa aba ana ya ka samu ya shine daga can ka ganshi okay to ya yasa ba wata mun gama magana da shi kenan ya ce mun kuma ya kai ka biya ka ce wai shi zai biya